ودي سلامي يا رايح للحرم وادعي لي وسلم لي على هذه الأمم. ودي سلامي يا رايح للحرم وادعي لي وسلم لي على هذه الأمم. Jama'a masu sauraron mu da kallon mu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Sannan mu da arzikin sake saduwa a wannan kafa da muke yada manufofi na alkhairi. Yau kai tsaye za mu tafi masallatan Juma'a da suke nan karamar hukumar Bauchi wadda take jihar Bauchi, inda za ku ji limamai yadda suka yi kuɗuba na wannan satin. Za mu fara da masallacin Masjidi Tauba wanda take nan Kofaran, inda babban limamin masallacin ya yi kuɗuba akan abin da ya shafi hakkin shugabanni. Tamu dai tana jan hankali ne ga rangwanta ko tausayawa mu wanda duk Allah ya sanya jagorancin su karkashinka, wanda wannan ya fara da kan mai gida kuma ya kare a kan shugaban ƙasa. Saboda ka duk waɗannan mun yi kira kan cewa lallai su ji tsoron Allah, su tabbatar da cewa waɗannan jagorori ko kuma jagoranci da Allah ya sa a ƙarƙashinsu, lallai Allah zai tambaye su kiyama in ta yi hakkin kowane mutum ƙwaya ɗaya, da yanda aka zauna da shi, da yanda aka ciyar da shi, da yanda aka shayar da shi, da yanda aka kula da shi wajen jagorancin da aka yi masa. Sannan mun yi kira ga ita gwamnati na kusa lalle ta taimaka ta biya ma'aikatan suke yawan kukan nan, don akwai waɗanda sun ke kuka cewa an rike pension su wajen wata 10, wasu wata 8, wasu wata bin. To irin wayannan koke-koke na fantsama cikin gari bai dace ba. Saboda haka muna fata ita gwamnati lalle ta tabbata ta yi wannan. Sannan ita shugaban gwamnati ne sama can, wanda mun kira 'yan majalisu red da blue cewa su tabbatar da cewa lallai sun tsaye da irin waɗannan fitintu da kashe-kashen da ake yi wanda baya da wani dalili illa iyaka. To ita gwamnati na kira da na farko ta tsaye da wannan kashe-kashe. 'Ya'yanmu sojoji kuma da aka musu kisan na kare dangi, kisan binan kwanton bauna da aka yi musu, lallai a tabbata da an bi kadi a yi bincike akan wannan abu. A ce soja bayan ya je ya yi kundumbala ya dawo har cikin gida a zo a musu kisan kare dangi, akwai wani abu a ciki ya kamata gwamnati ta duba. Madalla, Sheikh Imam Hamza Muhammad sarkin malaman ajiya. Daga nan za mu tafi masallacin Sautu Suna wanda take nan Yakubu Wanka, inda babban limamin masallacin Sheikh Imam Ibrahim Ahmad Brema ya gabatar da kuɗuba akan abin da ya shafi mutane su tsaya akan wasu kar su yadda su bata musu kwakwalansu wajen san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma sabon manzon Allah. Me wannan babban malami yake cewa Sheikh Imam Ibrahim Ahmad Brema? Huduban yau abin da ta kunsa shine mun yi jan hankali ne wa mutane don ƙara tsayawa a kan kafansu cikin wannan addini na musulunci, da cewar babu wani addinin da za ka bauta wa Allah da shi ka tsira gobe kiyama in ba musulunci ba. Saboda Allah ce inna dina inda Allahil islam wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa fil akhirati min al-khasirin. Cewa addini a wajen Allah shine musulunci, wanda ya nemi koma bayan musulunci addini da shi, toron lahira zai wayi gari cikin asararru gobe kiyama. To karkashin wannan muka ja hankalin mutane domin tsayawa da kafansu cikin musulunci, saboda ba abun alfahari ne ka ce kana musulunci kuma baka gane karantarwar musulunci ba. To la'akari da cewar hanyoyi daban-daban an samu wasu kafafe daban-daban ko mu ce wasu mabuga wanda ake ta shigowa cikin musulunci da sunan musulunci, ana ƙoƙarin wato wargaza tunani na waɗanda suka riƙe addinin musuluncin nan ta hanyar mayar musu da magabatansu su dawo ba komai ba a gare su, wanda dawowansu ba komai ba yana iya nuna cewar addinin ba za a yi riko da shi ba, domin duk abin da ka ga ka girmama shi to labudda ka girmama wanda ya zo da shi. Wanda ya zo da abu in bai da girma a wajenka
ba za ka girmama wannan abun ba. Wannan shi dalilin da ya sa magabata wanda ba su yarda da musulunci ba sun ki yarda da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda ba su ga girman abin da ya zo da shi ba, sai zama shi ma bai da girma a gurinsu. To yanzu ana ta ƙoƙarin wato kawar mana da hankalinmu daga kan mutuncin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wajen nuna mana cewar su dinnan kamar mutanen banza ne. Wasu ma ƙarar suna faɗa, wasu malaman ma suna ta yada wannan munanan maganganu nasu cewa sahabbai a cikinsu akwai mutanen banza. To idan aka faɗi haka to sai yana nuna cewar yanzu addinin da muke riko da shi wato addinin ya zama ba na gaskiya ba kenan, tunda waɗanda suka kawo mana an maishe su mutanen banza. To sai muka gane cewar wannan wani makirci ne na waɗanda suke gaba da addinin musulunci, suka haɗa kai da wasu wanda ake ganin musulunci suke domin da ɗan gari akan ci gari. Saboda ƙarara in ba fito mana da ta wannan hanya aka yi ba, to da yiwuwan sai ya zama mun gane abin ƙarara. Wannan shine muke ta ƙoƙarin jan hankalin mutane, sai muka yi amfani da wannan huɗuba na cewar a tsaya sosai a cikin musulunci, sai muka shigo da waɗannan abubuwa da ake ƙoƙarin yi yanzu. A ƙarshe ina jan hankalin al'umma da cewar lallai Imamu Malik Allah ta'ala ya ji kansa ya ce wannan al'umma ba za ta yi addini da addinin da ya saba wa na magabata ba Allah ya karɓa mata. Ma'ana abin da ya gyara na farko shi zai gyara na yanzu. Idan har ba mu bi mataki da doron bayan hanyar da magabatanmu suka bi suka bauta wa Allah ba, to lallai mu ma zai zamanto cewar ba za mu bauta Allah kan daidai ba. Abdullahi dan Mas'ud Allah ya ƙara masa yadda cewa ittabi'u wala tabtadi'u faqad kufitum, ku bi kar ku kirkiro an gama muku komai. To jan hankali da nake wa matasa ko jama'a yanzu akwai wanda suka fito da wasu hanyoyi na cewar suna ganin hadisan ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ba su ma dace da a ce an jingina musu wasu hadisai ga sun tabbata, sai suna juya fassarar, suna gan an ce wannan hadisin na annabi ne annabi ya zama kaza, ko in wannan ayan an ce haka yake lalle annabi ya zama kaza, ko wannan ba haka ba. Bayan mun sa alqur'ani la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilu min hakimin hamid. To la'akari da wannan gaskiya yanzu muna wani yanayi da idan mutum ba buɗe ido ba kuma in zai karatu ya buɗe ido ya ga agunwa zai karatu. Saboda Abdurrahman al-Hadari ya ce wa yas'al al-ulama'a wa yaqtadiya bil muttabi'ina li sunnati rasulillah sallallahu alaihi wa sallama. Kaga lalle ka lura waye zaka saurari karatun shi, waye zaka je gaban sa karatu, waye zaka mai fatawa, saboda kar ka je ya bar da kai. To ma dalla Sheikh Imam Ibrahim Ahmad Brahima kenan. Daga nan sai masallacin Umar bin Khattab wadda take nan kofar Gombe, inda babban malamin nan Sheikh Dr. Zubair Madaki ya gabatar da kuɗuba akan abin da ya shafi wannan wata ta Sha'ban. Me ke wannan babban malamin yake faɗa akan kuɗubansa? Kowa ya yi aikin da zai iya. Yanzu wani zai iya azumin nafila a cikin wannan wata na kwanaki 25 ko 27 misali. To kaga wani ko ba zai iya ba. Don wani idan yin murkusu a wannan wata to ramalana fa ba zai iya yi ba. To amma akwai waɗanda yake za su iya yin azumin nafilan ba abin da ya dame su. To wannan su ne ake kira gare su da su yi kokari su yi domin su daɗa samun lada a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Wanda ba zai iya ba to sai ya tsaya a matsayin da Allah ya ajiye shi, tunda da ya kasa kawai to ya haƙura da haka. Sannan kuma a sani duk wanda ya aiki Allah zai bashi lada, duk wanda ya dauki aiki ya bari to Allah zai bar bashi lada. Shine Allah baya kosawa har sai idan kun kosa kun bar ayyuka. Shi ba zai kosa wajen baku lada ba, ba zai bar baku lada ba sai idan kun bar ayyuka sai ya bar baku lada, musamman ma saboda jin daɗin duniya ba wata lalura wanda take da ƙarfi ba. To don haka shine a ƙarshe muka ce lalle azumin nafila a cikin wannan wata za a yi kokari a yi, amma lalle akwai kwana ɗaya ko biyu kafin watan Ramalana, to wannan kan an hana azumi a ciki. Sai dai idan mutum ya saba yana litinin da alhamis sai ya dace da dab da watan Ramalana, ko kuma yana azumi yau gobe ya sha ruwa kamar yadda annabi Dauda alaihi salam yake yi, to wannan kan ko da ranar azuminsa ta fada ana gobe Ramalana ne, to wannan zai yi azumin nafilansa tun da babu matsala a ciki. Amma mutumin da yake zaune haka kawai domin saboda wai ya yi shiri, me yasa tuntunin bai yi shiri ba, sai da aka zo kwana ɗaya ko kwana biyu kafin Ramalana ya ce zai yi shiri, to annabi ya hana shi. Saboda haka sai a yi taka tsantsan, kuma muna addu'a Allah tabaraka wa ta'ala ya kawo mana wannan wata na Ramalana cikin alheri da ainihin aminci da kuma ainihin dacewa, ya kasance ayyukanmu da za mu yi su dace da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, kuma ayyukan da Allah zai karba. Allah ya samu dacewa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To madalla Sheikh Dr. Abubakar Zubairu Abubakar Madaki kenan inda ya gabatar da kuɗuba akan abin da ya shafi falalan watan Sha'aban. To jama'a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri da muke gabatarwa na duniyar musulunci sai in Allah ya kai mu wata mako. Jama'a ku kasance da wannan kafa ta mu Hikima Hausa TV tattabara wal alƙawari. والدين سلامي يا رايح للحرم وادعي لي وسلم لي على هذه الأمم والدين سلامي يا رايح للحرم وادعي لي وسلم